To masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wani bidiyon namu. Shahararren jarumin ku wato Nura Inuwa ya tsaya tsam don ganin cewa ya kawo muku shahararriyar waƙa wadda za ta fice kuma ta shura a wannan shekara ta 2022, inda ya daddage ya kawo muku wannan waƙa. Kuma wannan waƙa ya sake ta ne a album. Wannan album za ku same shi akan wannan channel tamu. Wannan jarumi dai yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya samu muku waƙoƙi wanda akwai alfahari kuma ku ji cewa yana muku aiki mai kyau. Haka ne yake sa shi kullum yake sake dagewa don ganin cewa ya ci gaba da kawo muku waƙoƙi da ma wasu shirye-shirye da dama da sababbin bidiyo a wannan channel tamu mai albarka. Wannan jarumi dai ya yi tsaya ya ƙara kawo muku wani album, inda ya kawo muku album karo na biyu kenan a cikin wannan shekara ɗaya. Ya kawo muku album biyu, duka album ɗin nan za ku same shi a wannan channel tamu ta Hausa ta D Top 24. Mun gode, mun bar ku lafiya.